أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. shafi na uku. Wa sami'an mai ji ne, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa basiran mai gani ne, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa mutakalliman mai zance ne, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa ha'ula'i wa'yannan su ne, hunnal ma'anawiyyatu, su ne ma'anawiyya. Wa jumlatu hunnal 20, kuma jumlar su wajibabu 20 ne, alwajibatu. Wa amma fi'li kulli mumkinin aw tarkahu, amma aikata wani aiki na kowane halitta ko barinsa, fa za'iji fi haqqihi ta'ala, to wannan halal ne cikin haƙƙinsa Allah madauki sarki. Wa alihin lallawazim, lazimammai suke bin su. Na fawla garari, koruwar bukata, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa nafai wujubil fi'li, da koruwar wajibcin aiki, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa nafai tasiri bi quwwatin, da koruwar tasiri da ƙarfi, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa nafai tasiri bi taba'in, da koruwar tasiri da ɗabi'a, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Wa hudusul alami, da faruwar halitta, wajibin lillahi ta'ala, wajibi ne ga Allah madauki sarki. Hunantaha ba'ada ma yajibu lillahi minas sifati, nan ne suka tuƙe sashen abin da yake wajaba ga Allah subhanahu wa ta'ala daga siffofinsa. Allah ya sa mu gane albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahu alazim.